أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم باكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته barkan mu da saduwa wannan masallaci mai albarka Masjidul Mumtaz da kenan gurgumari a garin Maiduguri yau insha Allah ta'ala muna yammacin Lahadi 9 ga watan Jumadal Thani shekara ta 1447 wanda ya zo daidai da 30 ga watan 11 miladiya ta 2025 majalisun mu na karatun littafin al-aqidatul wasitiyya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah zamu tashi wa min usuli ahli sunnati wal jama'ati na daga cikin ginshikai na ahli sunna wal jama'a da ake so dukkan wani musulmi ya yi imani da shi ya ƙudire ya sa a ran shi ya yadda da shi shine annad-dina wal imana qawlun wa amal ka yadda cewa addinin musulunci da imani abu guda biyu ya kunsa ya kunshi gefen zantuttuka da kuma gefen aiki bai taɓa yiwuwa mutum ya ce ya yi imani kuma ba zai furta da baki ba bai yiwuwa mutum ya ce ya yi imani kuma ba zai yi aiki ba bai yiwuwa mutum ya ce addinin musulunci zai yi kuma bai furta kalmar shahada ba bai yiwuwa mutum ya ce zai yi addini kuma ba zai yi aikin addinin ba shi yasa Allah madaukin sarki cewa qul i'malu fasayarallahu amalukum wa rasuluhu ku yi aiki dai ku yi aiki Allah da manzo da sannan za su ga aikin da kuke yi sannan malamai suka ce abin da ya faru a lokacin annabi Musa alayhi salatu wassalam da wani mutumi cikin mutanen tawagar Fir'auna wani abu ya shar'u man qablana ne da Allah yake ba mu labarin cewa rajulun min ali fir'auna yaktumu imanahu ataqtulu rajulan an yaqula rabbi Allah yanzu za ku kashe mutum dan ya ci yayi imani da Allah me yanku za ku kashe shi da haka kaga shi mutumin bai furta imanin ba bai furta aikin ba amma dai yayi imani a zuciya Allah ya ce wa rajulun mu'mini ne duk da kudirewa yayi shi yasa Imam an-Nawawi a cikin muqaddima da yana sharhin da yawa sahih Muslim Imam Muslim a muqaddimar shi na sahih Muslim ya kawo wannan maganar shin wai musulunci yana iya yiwuwa mutum ya zama yayi kudirin zuci ba tare da ya furta da baki ba ko kuma a kudirin zuci bai wadatarwa dole sai an furta da baki dole sai an yi aiki to malamai suka ce abinda ya zama wajibi kan musulmi idan zai yi addini dole hada guda uku abu na farko suka ce an-nutqu bil lisan a samu harshen ka ya furta kalmar shahada shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illallah wa riwaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam umarce ni in yaki mutane sai sun ce la ilaha illallah ka fada aji an gane ka fada kalmar shahadar aji wannan shi yake tabbatar da shiganka musulunci sannan kuma a samu itiqadun bil qalb ka kudure a zuciyarka cewa Allah ne kadai abin bauta babu nan bauta bisa dacewa sai shi kadai da haka idan ka kudure wani abu daban ka furta wani abu daban ka zama munafiki ya guna biya fuwaihim ma laysa fi qulubihim Allah ya ce suna faɗin ababen da suke daban da bakin su da abin da yake cikin zuciyarsu da haka za ga munafiki yana ta magana kamar da gaskiya amma zuciyar shi daban ne Allah ya za ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasul wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibuna Allah ya ce munafikai ƙarya suke na sani amma idan suka zo za su na cewa nashhadu innaka la rasulullah za su ya ma'aikin Allah mun shaida kai annabin Allah ne sai Allah ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu Allah ya ce hakika ni din Allah na sani cewa kai din manzo na ne sai Allah ya ce amma na shaida munafikai ƙarya suke yi a zuciyarsu kafirci ne a bakinsu musulunci ne
yukhadi'una Allah wallazina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Allah ya ce suna yaudaran Allah, suna yaudaran manzon Allah. Yukhadi'una Allah, suna yaudaran Allah wallazina amanu da wanda suka yi imani. Allah ya ce amma wama yakhda'una illa anfusahum, Allah ya ce ba wanda suke yaudara face kawunan su. Wama yash'urun, Allah ya ce alhali ba sani ba. Da haka Allah madaukin sarki ya san duk abin da sai Allah ya ce muzabzabina baina zalika, masu kai kawo ne tsakanin musulunci da imani, la ilaha ula'i wa la ilaha ula, su basu zan cikin musulmai duka ba dan sun furta da baki suna sallah suna komai, amma kuma basu zan cikin kafirai ba dan a su kafirci ne. Da haka suna tare da musulmai a baki, suna tare da kafirai a zuciya. An gane idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatin qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'una Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Da haka dole idan mutum zai yi musulunci dole ana so ya cika sharuɗan nan guda uku. Na farko ya furta ya kudure a zuciyar shi sannan yayi aiki. Qaulun Ibn Taymiyyah sai ce shi magana furici da ake faɗa ana so kai, wannan furicin akwai alqalbu wal lisan, akwai furucin zuciya, akwai furucin baki. Zuciya tana furuci, baki na furuci. Idan zuciya ta furta kalmar shahada, ta ƙudure kalmar shahada, yanzu zuciya ta yi furucinta. Dan kafin ka furta kalmar shahada a baki, in dai imanin naka na gaskiya ne, to za ka samu zuciyarka ce take fara furtawa, sannan ta ƙudure, sannan bakinka ya zo ya furta. Zuciya ce asal, sannan abin yake yin nasu ya fito baki. Da haka zuciya tana da maganganu da take yi. Wal lisan, sannan kuma a babin furuci akwai furucin harshe. Ana so furucin baki da furucin harshe ya zama sun yi kan da kan, sun dace, kada wani ya saba wani. Wannan babin furuci ana buƙatan abu biyu, ana buƙatan furucin harshe da furucin zuciya. Wa amalun, a babin aiki kuma ana buƙatan alƙalbu, a samu aikin zuciya. Zuciyarka ta yi aiki na ƙudure Allah, ta yi aiki na ƙudure annabcin manzan Allah, ta yi aiki na ƙudure imani da ababen da manzan Allah ya ce mu imani da su, ta yi aiki na ƙudure kafirci da abubuwan da duk shari'a ta ce mu kafircewa. Zuciyarka sai ta yi wannan aikace akwai ayyukan zuciya. Wal lisan, sannan zuciyarka kuma akwai aiki kai na harshe. Harshe idan yana magana aiki yake yi, da haka zai furta kalmar shahada, sannan duk ababen da kuma ake sa harshe a babun imani harshen ka zai yi na aikacen harshe. Wal jawarih, sannan gabbanka za su yi aiki. A babun sallah duka wayannan akwai su. Akwai alqaul, zaka yi tada iqama, zaka kabbara ka shiga sallah, zaka yi karatu, zaka yi furuci duka. Sannan kuma akwai al'amal jawarih, zaka yi su daga hannu, zaka yi tsayuwa, zaka yi ruku'u, zaka dago, duk wannan ayyuka ne. A azumi akwai aiki, zaka kame bakinka. A aikin hajji akwai aikin zuciya, zaka yi niyya, akwai aikin gabbai, akwai dukka ga suna. A kowace ibada zaka samu akwai aikin da baki yake yi, akwai aikin da zuciya take yi, akwai aikin da gabbai suke yi, akwai furucin da zuciya take yi, akwai furucin da harshe yake yi. Da haka kafin ka zama cikakken mai addini dole sai wayannan bangarori guda biyun sun haɗu: aikin zuciya, aikin harshe, aikin gabbai, ƙudurin zuciya, zancen zuciya, zancen harshe. Dole sai sun haɗu sannan imani ga imani tam, cikakken imani. Amma lokacin da aka samu wani an samu gibi, to yanzu addinin naka yana da gibi ta wannan gefen. Allah ka kiyaye mu. Ibn Taymiyyah sai ya ce annal imana, kuma lalle tabbas shi imani yazidu bi ta'ati, yana karuwa gwargwadon da'ad da bawa yake wa Allah. Malamai suna cewa ababai guda hudu suna taimakawa wajen haɓakar da imanin bawa, kuma kishiyoyin wannan ababai guda hudu ne suke taimakawa wajen rusa imanin bawa. Abu na farko shine ya zama bawa ya yadda da Allah a zuciyarsa, ya yadda da mulkin Allah da sunayen Allah da aikace-aikacen Allah. Sanin Allah yana sa imanin bawa ya ƙaru. Idan bawa ya san Allah, wallahi za ga imanin shi ya bambanta da wanda bai san Allah ba. Ko a zamantakewar ku, wanda ya san Allah da bai da wanda bai san Allah ba.
imaninsu da Allah daban ne. Wanda ya san Allah sosai zai san babu abin da ya fi ƙarfin Allah, wanda yake gagarin Allah. Amma wanda bai yi cikakken imani, bai san Allah sosai yadda ya kamata ba kai, za ka ga yana ganin akwai abin da yake gagarin Allah. Duk yadda za a yi zai yana ganin akwai abin da ya fi ƙarfin Allah, Allah ma ba zai iya ba. Imanin shi ne ya riɓe, imanin shi ne yake da rauni. Da haka imani na ƙaruwa ne idan bawa ya san Ubangijinsa, ya yi imani da Allah cikakken imani, kuma sannan ya san sifofin Allah da aikace-aikacen Allah. Abu na biyu, imani na ƙaruwa idan bawa yana kallon ayatullahil kauniyya, ayoyin Allah da ya halitta da su. Bawa yana kallon kanshi shi karan kansa a matsayin shi na bawa. Gashi yana kallo, gashi yana ji, gashi yana gani, gashi yana jin sanyi, yana jin zafi, yana tafiya da kafafuwan shi, yana kwantawa ya bacci. Wa fi anfusikum afala tubsiruna, a karan kanshi ma zai ƙara masa imani da Allah. Da haka ayatullahil kauniyya, yana ganin halittun Allah kaman sammai, kaman ƙasai, kaman tekuna, kaman dabbobi. Halittun Allah ga sunan kala daban-daban a bisa nau'i daban-daban da sifofi daban-daban. Da haka ganin wannan halittun Allah na ƙara bawa imani. Shi yasa Allah madaukin sarki yace idan ka farka a bacci tsakar dare ko ka farka lokacin sallah asubahi, abin da ake so ka fara karantawa shine abin da zai nuna maka Allah ne. Inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil layli wan nahari laayatin liulil albab. Kaga sai Allah ya ce inna fi khalqis samawati, ayatul lahi kauniyya ne, ayar Allah ce ta halitta ai. Lalle a cikin halittar sammai da kasai da kuma jujjuyawan dare da yini, Allah ya ce akwai ayoyi ga masu hankali. Yanzu muna cikin dare, ɗazu muna cikin yini. An jima nan da awa 9, 10, 11 yini zai zo, daren nan zai tafi. Saman da kake ganin ta ba abin da ya rike ta, Allah ne ya rike ta. Kasan nan Allah ne ya rike ta. An gane? Da haka wannan abi idan kana kallo zai nuna maka, zai ƙara maka imani da ubangijinka. Ganin halittun Allah, ga wata halittar Allah ya sa tana tafiya ta gaba, wata kuma ta baya take tafiya. Wata Allah ya sa za ta tafiya ta gaba ta baya, wata za ta ci abinci da baki ne, ta yi bayan gari ta dubara. Wata kuma bakinta guda biyu ne, gabanta baki ne, bayanta baki ne. Haka Allah ya yi. Wata halittar ga ta yanayinta, wata halittar ga tsarinta. Da haka kowace halitta kuma akwai abin da Allah ya tsara ma rayuwarta. Irin sanin wannan yana taimaka ma ka san ka imanin ka ya karu ga Allah. Saboda Ubangiji ne ya halicce su dukkansu. Fa hadha khalqullahi. Allah ya ce duka wayannan da muke gani halittun Allah ne. Fa aruni ma za khalaqal ladina min dunihi. Allah ya ce ku nuna mun wasu ababan da wadda ba Allah ba suka halitta, babu ai. Babu wani abu da ba halittan Allah ba, babu shi. Babu. Komai halittan Allah ne. To abu na biyu da yake ƙara bawa imani. Abu na uku shine ayyuka na ƙwarai. Idan bawa yana ayyuka na ƙwarai, Allah ya ce li yazdadu imanan ma'a imani. Allah ya ce dan imanin su ya ƙaru akan iman da suke da shi. Wannan ana magana akan mu'minai ne. Da haka idan kana da imani, kana ayyuka na ƙwarai, kana bin Allah sau da kafa, kana kiyaye ababen da Allah ya ce kai, kana imanin ka zai na ƙaruwa. Sannan kaucewa sabon Allah yana ƙara imani. Idan ya zama kana takaitawa kanka sabo, za ga imaninka kullum yana haɓaka, yana ƙaruwa, yana ci gaba. Ababen da kuma suke mai da imanin mutum baya shine rashin sanin Allah da sifofinsa. Abu na biyu, rashin duba da nazari da kallo cikin abin da Allah ya halitta. Abu na uku, karanta yi wa Allah da'a. Abu na hudu, yawaita sabo yana sa imanin bawa ya lalace. Wannan baka bukatan sai an gaya maka aya ko an gaya maka hadisi. Lokacin da bautar Allahnka ta karu ta yi yawa, zaka ji a ranka imaninka ya karu. Lokacin da ka bijire kuma ka dage wajen sabon Allah, zaka samu imaninka ya lalace, ya bare, ya zubi. An gane? Da haka shi yasa Allah Ibn Taymiyyah yake cewa imani ya karuwa da da'a wa yanqusu bil ma'asiya, imanin bawa yana raguwa da sabon Allah. Ba zai yi ka ce kana sabawa Allah kuma wai ka ce kuma imaninka yana karuwa ba, ta kaka. In dai har ka san Allah kana tsoron shi, me da kai ka saba mishi? Wa hum ma zalika, Ibn Taymiyyah kuma su mu'minai fa tare da haka, ahlus sunna tare da haka, la yukaffiruna ahlul qiblati. Ahlus sunna ba ma kafeta dukkan mutumin da yake kallon alqibla yayin sallah. In kaga ahlus sunna na kafirta mutum ko yana kafirta mutumin da yake sallah ya kalla alqibla yayin sallah, tsakanin biyu daya.
ko dai mai san zuciya ahlus sunna mai san zuciya ko kuma ahlus sunna mai wata manufar daban wanda shi Allah suka san manufarsa. Amma in dai ahlus sunna na kwarai ne wallahi alazim in dai mutum yana kallon alƙibla ya bauta wa Allah yayi sallan asbahi azhar la'asar magriba isha'i ya azumi watan ramadana ya je aikin hajji ya bada zakar dukiyarsa ko da yana wasu bidiyo'in daban ba za ka kalle shi ka ce masa arni ba. In yayi aiki ma da aikin kafirci ne sai dai ka ce wane na aiki irin na kafirai amma baka ce mai kafiri ba. Yana aikin da yake ina shi wannan aikin kafirci ne ba a yadda ka ce masa kafiri ba. Kafirtar da mutum mun ɗauke shi abu ne mai sauƙi, bala'in shi ya fi kowane bala'i tsanani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ka ce wa ɗan wanka musulmi kafiri, manzo Allah ya ce dole ɗayan ku ya zama kafirin. Ita kalmar idan ka faɗe ta za ta tashi ne ta yi sama. Bismillah. Za ta tashi ta yi sama. Ta yi ta wankwasa ƙofar sama. Ta nemi Allah maɗaukin sarki ya sa a buɗe mata. Allah maɗaukin sarki sai sa a ƙi buɗe mata. Dan kalmar kafirci ce. Idan ta dawo sai ta je kan wadda ka kira shi da suna kafiri din. Idan aka yi sa'a an dace shi din dama kafirin ne sai ta diran masa. Dama gurbinta ne tana da mazauni. Idan kuma ba kafirin bane wallahi manzon Allah ya ce kanka za ta dawo. Kanka za ta dawo, wajenka za ta dawo, kai ne kafirin yanzu. Da haka mu ahlus sunna ƙarshen dai wanda ya ba wa sunnar manzon Allah kariya ya faɗa da in bidiya ya faɗa shi ne Ibn Taymiyyah shi yake faɗin wannan maganar. Yace mu ahlus sunna ba mu kafirtar da in dai mutum na sallah ya yadda Allah shine Allah, ya yadda manzon Allah ne, ya yadda sallah rukuni ce, ya yadda aikin hajji rukuni ne, ya yadda azumi rukuni ne, ya yadda zama yana daban lida ko ababai da na sawala wannan bai sa mu fidda shi addini ba. Bi mutlaqil ma'asi Ibn Taymiyyah yace dan wai yana sabon Allah kawai yana sabo mu ce mishi wani arni ne, wani kafiri irin da kawai jawa suke da wani bangaren mu'tazila ba yake mai su kawai kai mutum ya ga ya zama kafiri da mu in ka kuskura ka shagiya kafiri da mu idan ka kuskura kai kafiri dan wuta ne har abada a aqidar kawarijawa su suna ganin babu kofar tuba. Mu kuma ahlus sunna a'a cewa muke idan bawa tsautsayi da sharrin shedan da san zuciya ya kwashe shi sabawa Allah ya tuba yana da nufin ba zai kare ba yana gafarta mishi qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu ghafurur rahim. Allah ce ga ya musu ya Muhammad ya kwau bayina wanda kuka sabu kuka wa rayukan ku barna kada ku ɗebe tsamma ya samu rahmar Allah. Shi ƙa'idar Allah shine yana gafarta zunubai gaba ɗaya, dama shine mai gafara shine mai jin kai. Kai shi kawai laifi kuma kace yafi ma kuma yace ya ga dama ya yafi wai sai ana shi laifi ɗaya ne Allah bai gafartawa shine shirka. Wal kaba'ir Ibn Taymiyyah da yace da kuma manya-manyan zunubai. Da haka idan mutum na ƙananan zunubai ko yana manyan zunubai ba mu kallon shi mu ce mishi kafiri, bala'i ne, kuskure ne, karkai wannan garajan. Zaka je ga ya mutum ta dawo kanka ta diran maka. Kama ya falu kawarij Ibn Taymiyyah ce kamar yadda kawarijawa suke yi, jira sai kai sabo su ce maka arni. Kuma abun mamaki da yake su din ma ba ma'asumai bane da ma ai, su ma fatarkon na ritsawa da su saba wa Allah. Mutum ya bada fatawa kuma ya fada tarkon. Ya ce wanda ya zina kafi ne kuma ya je ya zina, shi ya zama me? Ya ce babu kofar tuba yanzu har da shi ya ritsa da kofar ba za a yafi din ba. Ko bayan yayi sai fara tunanin yanzu ina mafita, shi kuma ya toshe mafitar bayan akwai ta dama. Bal ikhwatul imaniyya Ibn Taymiyyah yace yan uwantaka na addini din nan thabitatun ma'al ma'asi tana nan tsakanin mu da mai sabo duk da sabon da yake yi. Kai musulmi dan uwana al muslimu akul muslim manzo Allah yace musulmi dan uwan musulmi ne amma kana shan giya lokacin da baka cikin marisarka
kai dan uwana ne musulmi, zamu zo mu yi sallah tare, zamu yi azumi tare, zamu zo na mu hira tare, mu je karatu tare, lokacin da ka tafi shan giyar ka wancan matsalar ka ce sai ka je kai da Allah ka, in ka sauka muna nan ƴan wantakan mu na addini nan, inda wani kafiri zai kawo maka hari dole na in shiga maka ba kariya ko da kuwa kai mai sabo ne, dan kusanci na da kai a matsayinka na musulmi dan uwana mai sabo kafi kusa da ni akan kafiri da shi baya bauta Allah. Ai kai na wani idan aka je lahira wannan aikin sabon din me yana kashin mashiyar Allah. Shi yasa Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah ya ce ubangiji bai gafartawa bawa idan ya masa shirka, amma yana gafartawa wanda ya ga dama. Da haka ubangiji yana barin al'amuran bayi su ne karkashin ma'ishar Allah, mashiyar Allah. Idan ubangiji ya ga dama ya yafe maka, idan bai ga dama ba ya sa ka a jahannama gwargwadon laifinka a da ka in fitar Allah ya fitar. Amma ubangiji bai ce me zunubi me saba mai arne bane, a Allah bai faɗa ba. Allah dai ya ce me zunubi na abu zunubin shi, kuma dama Allah ya kira ma'auni zai. Idan ka ji da kyawa za a auna su, in ka ji da munana za a auna su. Allah ya bai tafi aljanna idan sun fi yawa Allah ya kuce ya ga dama in ya wani duk ya fi maka Allah ma ya fara karatun amantu alaka da kan sai kuma malamai su idan haka wani abin ana yi a masa dangwal fulako zai iya bai ana masa dangwal fulako halatta. Hadisin Ka'ab ibn Malik da shi da tawagar shi da basu je yakin Tabuka ba ya tabbata dangwal fulako a musulunci. Idan misali mutum yana yin wani abu mara kyau, musulmi ne yake shan sigari, muka yi dina ya kidenawa, to sai mu hada kai dukkan mutanen anguwa mu ce jama'a wani yana abu kaza mun yi mai dina ya ki, duk mu dina kula shi. Gaba ɗaya mu mitin a masallaci mu ce kowa ya dauke masa wuta. In zai sallama mu ansa ciki ana gama sallah in ya miƙo hannu kowa ya tashi. In je shago siyan abaci babu an ce kara siyar maka, mutanen anguwa sai mitin ce kara siyar maka. In je kasuwa a ce an tura hotonka a Facebook duk mun gani, an ce ga zo siya mun da an ce kowa ya siyar maka kaya. Mutanen anguwa kuna da matsala da kai. Wallahi idan ana so a gyara mutum fa sai an hada kai duka. Wallahi a ji a samu baban matarsa a ce to yana son ta dama ba zai iya sakinta ba mun sani, kuma akwai yara a tsakaninsu, da aka ce yarka ta dawo gida kuma ta baro yara. Baban yari ya kira shi ya ce to kana ina kasuwa, ya ce to yanzu na je gidanka na dauko wance, amma yaran na bar su a gidan da yayin su babba. Yayi baba ya ce ina dawo da yata gida saboda mutanen anguwa sun ce kana abu kaza ka yi kadina, da haka siran da kadina sai a dawo da ita. Idan ya ga an mai taron dangi dan girman Allah zai bari ko ba zai bari ba? Tun yaushe zai bari? Wani abun ai kyale mutum yake ta yi, ya samu faka ne, amma mutum zai yi sabon Allah ya zo da yar mutane ya bata ta a unguwarku, kuma za ku zama majalisa ɗaya da shi, ku kawo shayi ya sha, ku cire tuwo a faranti ya ci, kuma kuna kallo yarinya ta shiga kuma ya bita, me yasa zai dina? Ba zai dina bai. Da haka ku za ku tsaya tsayin daka, dai idan kuna ga yana kawo yaran wata anguwa, wallahi tallahi wata yayanku zai kai. Da haka wai gani muke tunda ai ba yan anguwa ba, ai kawo ai ina yake kawo, yan shaga yake kawo, yan wula ne, yan ina sai yake kawo, ai baya da yan anguwa, ka manta wancan din fa yaya ne. In kuma ka bai wata rana yarka zai ritsa da ita abin da ya kata ka dauki mataki ka taimaki rayuwar shi, ka tare zuriyarka da zuriyar yan anguwa, kai birs da shi, wata ran sai ya zo ya shafe ka. To Ibn Taymiyyah ya ce alaƙar mu da shi na nan, amma kuma al-ma'asi yana nan a bawa mai zinubi, amma muna nan muna masa addu'a, muna masa wa'azi, ana wace zan a daukan matakai, wannan bai sa mu shiga cikin musulunci ba. Kama qala subhanahu, kamar yadda Allah ya ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un. Wannan Allah yana magana ne a babin kisa ko a babin kisa. Mene farkon ayan ne da Allah madaukin sarki yake magana akan faman duk wanda aka kashe mishi dan uwa, Allah sarki ya ce ya bada a kashe shi ko ya bada diya. To sai Allah ya ce yanzu idan wanda aka kashe musu dan uwa
wanda aka kashe musu dan uwa sai suka ce to sun yafe kisan. Mutum ne ya kashe muku dan uwa ya kamata a kashe shi ko wa katabna alaihim fiha anna nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni zuwa karshen ayar. Allah ya ce da kashe mutum ya kashe mutum a kashe shi, wanda ya cire kunni ya cire masa kunni, wanda ya yanke hanci a yanke masa hanci. To amma ku da ya kashe muku dan uwa sai kuka ce to mun yafe kashe ka bayar da diya. To shine Allah ya ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un, dukkan wanda aka masa afwan wani abu daga dan uwan shi da ya kashe ba kai shi za a yi ba, ko kuma a cikin diyar ma aka ce an zabtare masa wani abu. Kaga yanzu fa diya a wannan watan miliyan 800 ne. Idan ka kashe mutum da ganganci wallahi tallahi danginku kaf sai an tsiyata su, kuma wallahi ba za a samu 1/800 sun kuɗin ba. Da yanzu akwai dangin da wallahi idan mutum ya kashe mutum wanda aka kashe mutum kai miliyan 100 aka kashe a bada wallahi dangin su ba za a samu ba. Akwai wanda aka ce an yafe miliyan 700 miliyan 700 sauran miliyan na wallahi miliyan ɗaya ma akwai dangi ba Allah na san me nake faɗa dangi ku ta mai Allah wallahi tallahi Allah wallahi ba sai an samu da adil mace tana naƙuda za a mata tiyata wallahi ta kwana akan gwiwata an rasa wanda ba ya mata tiyata wallahi har ta mutu in ba sa'a ba. Dan na ga matar da akan naira 35,000 shekaru kaman 10 haka akan 30,000 mijinta bai da shi wallahi matar ta mutu. Ya kai ta asibiti lafiya za ta haifu sai zo da complication ta gagara haihuwa. Aka buga suka ce likitoci suka ce fa sai dai tiyata dole. Kaga shekara 10 wani abu tabbas ka ga kusan 15 ma. Aka ce ai sai tiyata dole. Aka buga ya ce bai da shi. Dan kayan haifuwa ne ya siyo suka ce su fa dole sai dai tiyata. Babu kofar da za a yi wani abu ba tiyata ba. Ya fita ya buga nan ya kira wannan ya kara idan da daddare dukkan gagara da dangi a sun taru ana ta haɗa kai ana shawara a koma gefe a haɗa kai da wani a yi shawara a dawo a koma gefe a dawo a nemi wani a ce ko yawanci ta kayan daki gashi abin dare bala tana cire kaya a jiya siyar na to ka gani na haka me saboda me ba likafani tabbas wallahi ni ma akwai so ya same ni yace wallahi baban shi ya mutu tun karfe 10 na safe karfe 4 wallahi ba likafani ba kudin likafani har karfe 4 wallahi karfe 4 yace tun 10 na safe rasu har karfe 4 ba likafani ba likafani da haka aka ji aka likafani to kaga balatana mutum ya san ya kashe mutum za a nemi miliyan 800 a hannun danginsa zai je garajen cire kaho ya cika wani ne kamar yaron da ya kashe wani yaro satin da ya wuce dinnan ya cika mutum kaho ne zai kashe mutum kaho ya san dangin shi duk sai an tsiyata su Allah ya fa Allah sarki to Allah ya ce fattiba'un bil ma'ruf Allah ya ce abibi abin da kyautatawa da kai da aka maka kisan dan uwa Allah ya ce idan da hali ka yafe in ka yafe kai kuma an yafe maka Allah sai ya ce to kai kuma abin da aka yafe maka sauran da aka ce ka bayar Allah ya ce ka bayar da aka abibi abin da kyautatawa wa qala Allah ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu Allah ya ce da aka samu wasu bangarori guda biyu tawaga biyu na mu'minai sun yi fada a faɗan da suka yi sun yi gumu ne tawagan nan da tawagan nan suka yi fada amma Allah ya kira su da suna mu'minai kenan fadan da suka yi fida su a musulunci ba sai Allah ya ce fa aslihu bainahuma Allah ya ce mu kira wannan tawagar Allah ya ce mu zaunar da su mu yi sulhu tsakanin su aji bahasin abin me ya faru abu kaza ne faru kuma ku fada su ma su fada shine abin da ya faru Allah ya ce mu duba mai gaskiya ba shi gaskiyarsa mara gaskiya ba shi rashin gaskiyarsa a musu sulhu fa in bagat ihdahuma alal ukhra Allah ya ce idan ɗayar ta yi tutsu ma ɗayar kenan ta yi zalunci a kan ɗayar aka ce ta zo a yi sulhu sai ta ce ba za ta zo ba ɗaya tawagar ko mutum ne suka faɗa su biyu aka ce ku zo a muku sai ɗayan ya ce ni ba za a mu sulhu da wani ba mun rabu da shi har abada Allah ya ce to ku mutanen gari faqatilul lati tabghi wadda ta yi ta wurin kai ta ƙi zuwa wajen sulhun Allah ya ce ku haɗu ku yaƙe ta ku haɗu ku faɗa da ita
hatta tafiya ila amrillah Allah ya ce har sai ta karkato ta dawo ta bi umarnin Allah ai Allah ne ce ai sulhu wa sulhu khair Allah ya ce sulhu fa alkhairi ne a zo ai sulhu da aka ta a yaƙe ta da gaske za a mata fa mutanen anguwa su haɗa kai a taru a dinga faɗa a masallacin juma'a cewa jama'a da Allah an yi sallah dukkanin mutanen anguwa kar kowa ya watse akwai matsala tsakanin abinan dangin gidan su wani dangin gidan su wani ko akwai matsala tsakanin wani da wani makwabtan masallaci ko na kwanan masallaci ko na bayan masallaci amma dukkan masallacina na mai sallah da su an yi magana ɗayan ya zo a yi sulhu ɗayan amma ya ce ba zai zo ba da haka jama'a mutane waje ku kamo shi idan ya ƙi ku kawo shi da ƙarfi a sa mai ƙarfi Allah ya ce a yaƙe shi a yi mai ridiyan da za a yi an tesasa shi yadda an yi sulhu fa in fa'at Allah ya ce idan aka nuna mata ƙarfi sai ta yadda ta zo a yi sulhun fa aslihu bainahuma bil adl Allah ya ce ku masu sulhun ku ji tsoron Allah ku yi musu sulhu na adalci babu son zuciya wala yajimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'adilu idlu wa aqrabu littaqwa kada dama ku masu sulhun Allah ya ce tsakaninku da wannan kabila akwai zumunci tsakanin wannan babu zumunci Allah ya ce wannan rashin zumuncin kiyar da ke tsakaninku da su ko fada da ke tsakaninku da su Allah ya ce ku kwashe su ku musu rashin adalci Allah ya ce kada ku yi wannan kada wannan ya kwashe ku kes ɗinku da su daban wannan da kuke daban in za ku yi adalci kawai yayyar ku da wani kada ya sa ku yi masa adalci Allah ya ce ku yi adalci wa qisidu Allah ya ce ku yi abin da yake daidai kada ku yi abin da ba daidai ba kada ku dauki haƙƙin wani ku ba wani ko laifin wani ku ba wani wanda bai ku ce yayi laifi kawai saboda wai ai wani din karami ne ai wancan babba ne ka san shi ba a cewa babba yayi laifi shi ai babba karami shi wai kuma a dauki laifin a dora babba ana cewa babba juji ne ba musulunci bane fa cewa babba juji ne wallahi ba musulunci bane duk laifi a ce to yanzu kai dai babba kai da duka laifin saboda kai ne babba ai sai Allah baka shekaru kai za ka yi hakuri a baka rashin gaskiya shi yaro shi za ba gaskiya babba juji ne in juwa mutum na da mata biyu su yi fada sai ya zo ya tara matan uwar amarya ce ba ta da gaskiya amma sai da rashin gaskiya dora uwar gidan ai babba juji ce in juwa ba musulunci bane san zuciya ne sabo ne hakkinta idan ka bari ta tafi lahira da wannan hakkin ba ta yafi wallahi ka shiga uku na rantsi da Allah yuhibbul muqsitin Allah ya ce lalle ko ubangiji yana son masu yin adalci innamal mu'minu ikhwa sai Allah ya ce lalle tabbas mu'mine fa ƴan uwan juna ne fa aslihu baina akhawaykum Allah ya ce ku yi sulhu tsakanin ƴan uwanku mana ƴan uwan mu ne falika masu fadan ƴan uwan mu ne Allah ya ce mu yi sulhu tsakanin ƴan uwan mu mu yi sulhu dan Allah kada a bari zamantakewa ya lalace zumunci ya lalace makwabta suna ta bala'i ana kallo an kyale su wani sai da gidan shi akan makwabcin shi ya tashi shekaran jiya ne ke ban labari gidan shi na kanshi ya siyar akan makwabcin shi ya tashi ya bar anguwar na ya fara kai kama to ka gani ma ko to ni shekaran jiya ne ke ban labarin nan na san a gidan da yake sai na ce mishi na ga bana ganin kai ce ai malam na sai da gidan nace auzu billahi ba gidanka ne ce gidana ne me faru yace malam makwabci na ne Allah hada da makwabci mara kirki na iyayina naga cewa zaman ya gyaru abin ya fi karfi na sai na sai da gidan na bar mishi ga anguwar na koma wani waje kaga ba zai bi ni can ba ko annabi sallallahu alaihi wasallam wani makwabci ya taba zuwa ya same shi ya ce mishi ya ma'aikin Allah inna jari uzini ya ma'aikin Allah makwabci yana cutar da ni annabi ya ce a kira shi annabi ya mai nasiha bai ji ba ya ƙara dawowa shi yace ya manzo Allah jari udhini makwabci na cutar da ni annabi ya sa aka kira shi ya ƙara masa nasiha bai ji ba still da me wannan makwabci ƙara kawo ƙara annabi sallallahu alaihi wasallam sai shi ka san me zaka yi ka je ka ciro kayan gidanka gaba ɗaya ka zubar akan layi katifar ka ne ka zubar kayan ku duk ka zubar akan layi ka tsaya kan kayan idan mutane suka suna wucewa suna tambayan ka me faru ka faɗa musu cewa makwabcinka ne yake cutar da kai haka kuma mutum yayi ya je zubar da kayan shi gaba ɗaya waje wani a kayan ɗakin kayan gidanka waje da katifa da kuma kayan matanka sai ce makwabcina ne yake cutar da ni shi yasa zan bar gidan sai ce Allah ya tsine mishi la'natullahi alai wanda ya wuce masa tsinuwa wanda ya wuce masa tsinuwa kai yasa wancan sai ya fito ya ce ba wani kai haƙuri da gai zan ƙara shi da kai mai da kayanka ya kama mishi kayan suka haka da suka mayar daga naka zauna lafiya
wuya in Allah hada ka da makwabci shi yasa Allah madaukin sarki a Qur'ani ya magana akan makwabci wal jari zil qurba wal jaril junubi was sahibi bil janbi. Makwabci idan baka samu makwabcin kirki ba ka shiga uku har addinin ka sai ya samu matsala. Malamai suna cewa idan zaka je ka anguwa ko zaka siya gida ko gidan haya zaka kama akwai abu da ya kamata ka duba. Hawa da daman ka waye makwabtanka, mutanen kirki ko mutanen banza. Kana da wajen ibada a wannan gidan da zaka je ka? Akwai masallaci kusa da gidan da zan dinga zuwa sallah. To an tsallake matakin farko. Mataki na biyu, yaya makwabtan gidanka suke? Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa zina mafi muni shine an tazni bi halati jarika. Kayi zina da matar makwabcinka. Wannan babu wata zina sama da ita. Ita ce zina number 1 a duniya. Ya aminta da kai, ya yadda da kai, ya hada katanga da kai, zai yi tafiya, ya san kana nan wani abu ya taso za ka kai ma iyalan shi dauki, amma sai kuma ka zo kana cutar da shi a bayan idansa. To shi yasa Allah madaukin sarki ya ce mu yi sulhu tsakanin mutane. In an samu damu Allah ya ce a zo na yi sulhu. Wala yaslibul fasiq al-muliyya al-islam bil kulliyya. Ibn Taymiyyah ya ce mu ba ma cire fasiki wanda yake dangantuwa zuwa ga musulunci, ba ma shi musulunci gaba daya. Idan wannan mutumin musulmi ne kuma yana dangantuwa zuwa ga musulunci kuma fasiki ne, amma muqaddara duk wani sa'o manya yana yi, kamar yadda yace shi wakilin shedan ne. Duk wani zinubi aka ce akwai wanda baka yace shi in dai abu sunan shi zinubi yana yi, wakilin shedan ne sunan shi. Wani ya tsaya mai lissafi ya ce karka lissafa duk abin da zaka lissafa ina yi, ni ba wani mai sunan zinubi da bana yi. To kaga in yadda mutum ya kai, in mutum ya kai irin wannan zama fasikin amma yana sallah yana amsa sunan musulmi, to ba za mu cire mishi sunan musulunci a jikin shi duka ba, sai dai mu ce musulmi ne mai sabo. Wala yukallidunahu fin nari. Ahlus sunna ba ma tabbatar da mutum a wuta. Wani ya mutu yana zina, ai dan wuta ne har abada, kawarijawa ne ke ba mai. Yana kashin ganin daman Allah. In ya je lahira in Allah ya ga dama, wallahi sai Allah ya fi mishi. In Allah kuma bai so ba sai ya kona shi. Ina ruwan Allah da kai ka baka yi ba. Kai ma ai ba yin kawai baka aljanna, ganin daman Allah ne. Idan ubangiji ya so da sallar taka da azumin naka da komai, sai ga shi wancan mutum ya riga shiga aljanna duk saban nashi. Manzo Allah ya ba mu labarin wasu abokanai guda biyu a zamanin Banu Isra'il. Aminai ne, ɗaya mutumin kwarai, ɗaya mutumin banza. To shi mutumin kwaran yana yawan fada, yana yawan yi wa mutumin kirkin, mutumin banzan fada, shi mutumin kirkin. Ce wane ka daina sabon nan, wane ka bari ba kyau. Shi kuma wancan baya ji, ya mar fada ya kiji, ya mar fada ya kiji. Rana ɗaya sai tsautsayi ya kwashe shi, ya fusata. Sai ce masa nayi ka daina sabon Allah nan, ka yi ka daina ba, Allah ba zai taɓa gafarta maka ba. Manzo Allah ya ce a take sai Allah ya wa annabin zamanin wahayi cewa man ladhi ta'ala alayya, wani ne wani mutumin da yake min garaji har yana cewa ba zan taɓa yafe wani ba. Ka gaya ma shi wannan mai garajen duk ayyukan da ya na rusa, shi wancan duk zunubin da ya na yafe masa, duk zunubin na yafe, shi kuma wancan da aikin da ya yi na rusa. Ina ruwan Allah? Wa aka wale fi? Wutar ta waye? Aljanna ta waye? Shi ya ga dama inda zai sa mutum fa. Wannan ganin dama Allah ne. Dan Masudi ya ce idan Allah ya hada halittu duka ya zuba sa aljanna, Allah bai da asara. In Allah ya hada mu duka ya sa mu a wuta, bai zalunci ba, adalci ya mana. Dukkanmu Allah ya ce ya fasa kowa aljanna, a rufe aljannan ma. Ai deleting dinta, delete all, duka a goge aljanna ya zama bai ta. Kowa ya tafi wuta. Allah bai zalunce ka ba, adalci ya maka. Dan kai bawansa ne. In kuma Allah ya sa ka aljanna to rahama ya maka, ba aikin ka bane. To shi sa Ibn Taymiyyah ya ce kamata qul mu'tazila, kai da mu'tazilawa suke sa mutum a wuta su tabbata kuma da shi, bal fasiq wa yadkhulu fi ismi al-iman al-mutlaq. Shi fasiki yana shiga cikin sunan imani sakakke, mai imani ne. Haka zamu ce musulmi ne
mai imani. In dai imani sunan imani na imani haka yana za mu ce yana da shi yayi. Akwai mutlaqul iman, akwai al-imanul mutlaq. Mutlaqul iman shine imani gangariya, imani ya hana shi sabon Allah. Ka gane? Za ce kai ai wani imanin sai baya sabo baya kaza yana kaza wajen bin Allah, wannan imanin sa masha Allah. Amma akwai wanda zaka ga yana da imanin amma yana sabo, to ba za ka cire shi gashi wannan Allah ya ce mu'mini amma suka yi fada, ai musulmi ya fada da musulmi ai ba kyau ai. Manzo Allah ya ce qitalul muslimu fusuqun wa sibabul muslim fusuq italu kufrun. Manzo Allah ya ce zagin musulmi fasikanci ne, fada da shi kafirci ne. Manzo Allah ya kira fada da sunan kafirci amma Allah ya kira su da suna mu'minai. Da haka suna nan dai a cikin imanin har yanzu amma suna abin da bai dace ba. Da haka zamu kira su da suna mu'minai amma duk da ba mu'minai na kwarai ba. Ba za mu ce musu kalmar imani ba. Wa fi mithli qawli ta'ala, Ibn Taymiyyah yace fatahriru raqabatin mu'mina, nan ma Allah ya kira in mutum yayi abu na tara da iyalin shi a Ramadan ko yayi zihari ko wani abu da zai yanta baiwa, sai aka ce yanta baiwa, Allah anan sai ya ce mu'mina. Kaga anan Allah bai bada criterion sai ya ga bata sabo bata a kawai a nemi dai mun baiwa dai in dai tana sallah kawai a yanta ta kawai, an gane. Wa qad la yadkhulu fi ismi al-iman al-mutlaq, kuma zai iya yiwa fa ya zama shi fasikin bai shiga cikin imani sakakke ba, kamar yadda Allah yake cewa innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah, su mu'mine gangariya, mu'mini original, Allah ka sa mu ne mu'minin kwarai number 1. Allah ya ce su masu imani alladhina idza dhukira Allah, su ne wanda idan aka ambaci Allah a wajen da suke wajilat qulubuhum, zukatan su yasa rawa, zukatan su tsorata, su firgita, hankalin su ya tashi. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan an karanta musu ayoyin Allah zadatuhum imana, Allah ce imanin sai karu, wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma duk abin da ya same su ga Allah suke dogara. Ba su tunanin wane da wane, a'a ba su tunanin sakacin mu gangancin mu, a'a kawai Allah ne kaddara mana. Masha Allah kana malam sha alam yakun. Karatun mu na satin da ya wuce ba? Duk abin da Allah ya kaddara maka karba hannu biyu, shine ka huta da rayuwarka. Allah ne ya kaddaro, Allah ne ya ga dama. In Allah bai kaddara ba zai faru da ni ba. Abin da Allah bai kaddara maka bai sai same ka, ma asabakum lam yakun yukhdi'akum. Annabi ce da abin da ya same ku ba abin da zai kwace muku bane. In Allah ya kaddara maka abu sai ya same ka, sai ya same ka. Allah ba zai yi wa bai same ka, Allah bai sani ba, a'a ba zai yi ba. Da ganin daman Allah ne. Wa qawlu sallallahu alaihi wasallam, annabi na cewa la yazni zani hina yazni huwa mu'min, ba zai taba yiwuwa mazinaci yana zina a lokacin da yake zinan kuma yana mumini ba. Za a cire masa imanin ajiya a gefe, in ya gama zinan a biyar mishi. Ibn Taymiyyah cikin al-Fatawa al-Kubra yace kuma ba zai yi koma duka, ai ba bari a kwashe duka. Duk lokacin da yake zinan, shi yasa kai gani idan mutum ya fara sabo zai dinga ji yana yin sabar ran shi na baci, yana ran shi na baci. In ya gama sabon ya ji hankalin shi ya tashi, wani ma har ya fashe da kuka, wani ma ya kasa bacci. Idan yau yayi yana da imanin shi 100%, idan aka cire imanin sai a maida mishi 90, ya rasa nawa 10. Idan ya je tsautsayi wata ya ƙara yin laifin, shi wannan laifin in aka cire 90 sai a maida mishi 80. Yau kaga ya rasa nawa 20. Har za waye gari wata rana zai zama babu ma imanin da za a cire din, dan ya barar. Sai ga yana yin abin baya jin kunya, yana yin abin yana ganin fashion ne, tun yana ya boye, an gane yana jin zafi a ranshi, yana jin me yasa nayi. Za waye gari ma baya jin komai. Wanda ya fara zina farko zaka samu in ya je gidan karuwai ya dawo baya iya bacci, zai ji bakin ciki. Wani ma sai sun yi fada da karuwa zai ce tsinanniya shegiya kin sa na sabawa Allah. Ta ce kai ma shege ne tunda ka zo na kamo ka ne. Za su yi fada ran shi a ɓaci a gayi shu, ta ce ya dai ce to Allah rina ne ɓaci bai sa ci a baka saba bane, in ka saba yadda gobe zaka yi. Kage ta kwartuwa ce dama yi, ta saba ganin kwarata. A wanda bai saba bane, a dama a hankali zaka saba baka saba, komai a hankali yake sabawa. Wata ran har za wayi gari fa gidan mamashi zai kawo karuwa din, zai je kama ɗaki ya ajiye karuwa ta haifu ya yi suna, ya samu wani irin shi masa takwara shi ma su yi taron suna. A Nasarawa yarinyar a gidan su yaran gidan iyayen shi baya jin kunya. To ina ga wanda wata yarinya cikin shege
wallahi sai ya je da nafi kofar gidan siyarin ya tsaya ta fito ya kawo ta Umar Shehu a mata au ba su sani ba su ɗauka matar shi ce ya daddare haka ya kai shekara shi ma 5 ko 6 haka a gaishe ana kare za muku sallah ba ya yi daga na mun ji awu ne shi awun ma shi yake kai ta ba mutum na zuwa awu ta kare ba a shi zai je kama layi ya dauke ta ana bi da kai ta a gama awu kuma ya yi shopping din kayan haihuwa da komai dan shege fa la ilaha illallah yanzu wannan ba ya riga ya riɓe harkar ba ya yi nutsu ba to ai kaga irin shi to imanin ne tun kana yi kana jin haushin abin dama an ka fara ba ka yi ba za ka na ji abin ba daɗi amma yau kai gobe kai imanin ka yana riɓewa shi sa Allah ya ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun Allah ya ce zuci ta riga ta gama yin tsatsa saboda laifin da kuke yi tun kuna yi manzo Allah ya ce idan kai zinubi sai wani bakin digo dik Allah diga akan zuciyarka idan ka tuba Allah ya goge idan baka tuba baka sake sai digon ne ya karu har sai mamaye zuciyarka Allah ya manzo Allah ya ce wa zakar ran ai wannan shine ma tsatsar da Allah ya ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun din Allah ka tsare mu da zina wallahi ni abin da kullun na fahimta shine da ka je kai zina wallahi gwanda ka aure mata 4 ku tarjima kuna ciyar da juna wallahi malam Yahaya da ka je kai zina wallahi gwanda ka aure mata 4 Allah ya fi duk wata rigima din bata kai zina muni ba Allah ita wannan ka ganta kana santa kana sha'awarta ka aure ta kawai aure ta kawo ta gida ku ta turawa in dan Allah kai auren dan kar kai zinan ne annabi ya ce Allah ya dora kan shi lamuni kan mutane guda 3 da gaske manzo Allah ya ce da annakihul ladhi afaf da mai auren da yake son kame kanshi Allah zai azurta ku Allah ba zai bar ku ba wala sariqu sariqu hina yasriqu huwa almu'min sannan haka barawo ma ba zai yi sata ba lokacin da yake kan yin satan yana mumini wala yashribul khamra hina yashrabuha huwa mu'min hakan nan mashayin giya ma ba zai sha giya ba lokacin da yake kan sha yana mumini wala yantahibu nahbatan zata shafin yarfa an-nas ilayhi fiha absarahum hina yantahibuha wa huwa mu'min manzo Allah ya ce hakan nan mutumin da yake satan kayan ganima ko wani dan warce da yake warce to ba zai taba daukan kayan da ba nashi ba mai daraja musamman a filin yaƙi mutane suna kallon sun ɗaga kai sun kalle shi mai daraja abu ne ɗiba kayan ganima ba araba ba manzo Allah ya ce a lokacin da yake shi ma yana wuni ba zai yi ba sai a zara imaninsa wa yaqulun ahlus sunna abin da muke faɗa shine huwa mu'minun naqisul iman mu ahlus sunna aqidar mu shine duk mutumin da yake sabon Allah mu'mini ne amma mai tawayen imani inda mai imani mai karfi ne imanin zai hana shi sabon Allah daga yazo zai yi sai ya ji wani magana disu annabi yake cewa akwai wani ma'aji da Allah ya cikin zuciyar mu'mini in zai yi sabon Allah zaka ji akwai mai cima a ranka mai magana cewa kar ka yi kun tuna duk lokacin da zaka yi sabon Allah sai ka ji wani abu a ranka yana cima kar ka yi annabi ya ce ajiyar Allah malaika ne yake hana ka akwai shedan kuma a zuciya yana cewa kai shedan yana cewa go shi wannan malaika yana cewa kar ka yi yana cewa don't do da haka idan har ka biye ta bangaren mala'ikan sai ka ƙi in kai rinjaye ta bangaren shedan ne sai ka je ka yi da haka za mu ce kai ne mai tawayin imani aw mu'minun bi imanihi ko kuma mu ce mu'mini da imani irin nashi kun ga karatun mu'mini amma da imani irin nashi fasiqun bi kabirati amma ko fasiki da zunubin da yake yi yana da imani amma imani irin nashi a yanzu ana imani mu dubba ɗaya bai imanin mu ba ɗaya bai wani ya fi wani imani wani ya zama bari tambaya misali ba misali bari tambaya misali ya zama ma fi kowa imani na a yanzu ba wanda zai kundin ba ne shi ya fi ko ya fi diya duka ne mun ya fi mai imani sai dai a ce kai ba sai dai a ce kai ba ni kuma sai dai kai ne kemis ne ba dai da kaga to ubangiji ya boye wani sure da ba wanda ya san na kowa in yanzu a ce da ana ganin zukatan mutane a gane imanin wani da akwai wanda ana yi mai tushe duka wallahi tallahi da Allah zai bude zukatan mu ba irin yanayin imanin mu da sabon Allah mu ba a gane kowa ba a wallahi akwai wanda ana ba bari ya fita ba Allah daga sai nake yi
ko kuma lokacin wasa nake ne ba abin dariya bane fa kawai wani sirru ne tsakanin Allah da bayinsa shi sabo din da imani wani sirru ne Allah ne da bayinsa kawai ya bar abinsa shi da Allah ne kawai shi yasa kake ganin Allah yake rufa bawa asiri ma saboda wani sirru ne kai da Allah inda ubangiji yanzu duk abin da kai a gida ka fito ko kai a daki ka fito za a rubuta a goshinka ai ba bari ka shigo wani masallaci ba yi sai daga abin da kai a goshi fa wace wane sannu ba mun ga abu kaza mana mun ga abu kaza to amma da yake Allah mai karamci ne sai Allah ya boye asirin kowa nawa boye na Muhammadu a boye na Adamu a boye na kowa a boye Allah ya boye ne dan kar wani ya sani kai ka tuba tsakaninka da Allah Allah sai ya yafe ma sai ya gafarta maka sai ya baka aljanna dan shi Allah bai so ya tozarta ka san da Allah yake mana yafi san da muke wa kawunan mu inda ba dan haka ba Allah kuma a haka rayuwa idan ubangiji ya so ya tuna maka asiri na rantsi da Allah ko ina ka je kai Allah sai ya tuna maka asiri babu ka tafi daga nan zuwa Lagos ka je ka yi zinubi a hotel na da ke ƙarshen gari a ɗaki da ke ƙarshen hotel ɗin babu CCTV camera babu komai wallahi idan Allah ya so tuna ma asiri sai ka dawo garin kan ka zo labarin ya zo garin ku haka manzon Allah ya faɗa a ruwayar Tabarani yace idan kana kokarin ka shine aibata mutane wani yayi zinubi ka ta aibata shi kana ƙoƙarin tona bayan Allah asiri ka ta banka da asiran su kana ta binciken asirin su dan ka tona musu asiri manzon Allah yace kai sai Allah ya tona maka asiri koda ku a ce zaka buya ka kulle kofofi guda 7 kai zinubi sai Allah kan ka fito a kofa Allah ya tona maka asiri nawa mutum zai abe tsamanin ba ta tashi ba ta tashi ba muna gani wani tashin da wani abin zai yi tashin da abin zai yi wallahi ba ka taɓa tsammanin za su tashi ba wallahi sai Allah ya tada ta kuma hanyar da Allah zai bai tada abin sai ga very sensitive hanya wadda in ba Allah ba bai ka tashi ta wannan hanyar ba kun gane ta hanyar nan ne bai ka tashi ba to ya kuma ta tashi ta nan Allah ne ya so tuna maka asiri to amma da ubangiji ya shiru ya kyale ka bai tuna maka asirin ba to wallahi ka tuba ka daina ka bari ka tuba ka bari ka daina Allah yana son ka yana kaunar ka da ya so da ba wannan maganan ake ba da wata magana daban ake yi Allah wata magana daban ake yi wani sun yi wani abu da wata yarinya ni ne kes din ma suka yi abun su yarinyar ta yi ciki attempt na zubar da cikin 9 suka yi attempt 9 ma da ya'u akwai attempt na ƙarshe yarinyar ta ce min wallahi malam Allah ne ya kaddara ina da kwana a gaba wallahi duk wasu rukunan mutuwa na cika dan da aka bata ni maganin abortion satin ta daya unconscious ya kusa kashe ta magani daga nan shi yaron ya ce a dai zubar dan sunan shi zai ɓaci ta ce dan ba rawaka ka rasa ba na ce da wannan nau'i ta ce ta zubar da shida a baya wannan din da Allah ya yi sai ta bari wallahi Allah ya kisa yake kashe yaran kuma tun cikin na da 2 weeks suka fara ƙoƙarin abortion din wallahi ya kiwa da ta yi babanta ya kore ta aka kame ta gidana ai bai taran da shi ba sai babanta ya kore ta duk wannan wanda suka yi a baya Allah bai rahama musu asiri ba amma da wannan Allah ya so asirin ya tashi Allah sai ya hana cikin zubewa an haifi yaro namiji wallahi san talele masha Allah suka fara tunanin ko mu kashe shi nace laifin zai zama biyu ku bar shi ya rayu ya kusa shi a makaranta ku masa komai ku girmar da shi babu komai shi kuma yaron da muka gana nace mishi to ya magana aure yace zai zo gobe da safe ya fazo ya magana aure yar iska din nace kaji shegi kai ba dan iska bane akwai magana iska ne ba misali sun yi abin su musa ba shi ma tare masu ga abin ba ka ji mutum fa wallahi amma wani bawan Allah labarin ya ji kamun karfe 11 ya ce a gaya mun ta yadda zai aure ta don a rufa mata asiri shi dan iskan ya ki yadda wanda ya bata can wani wallahi labari ya ji baya magani waya aka mishi aka bashi labari wallahi labari ya ji wallahi ya ce a gaya mun wallahi 11 ya yi kamar 11 ya ce wallahi dan a sa daura musu aure zai aure ta don ya rufa mata asiri amma ka sare ni wayo ta ce annan wata watan shi ta ganna watan shi a DP
ta ce bai mata ba wai ba ta san shi kan bala'i wala ce ba ta so wallahi wanda zai aure ta ma wannan wanda yace zai aure ta wannan ya san shi kawai ba zan faɗe shi bane amma wanda yace ya kundin bala wallahi zai auren mana ita da ya jariyan tana hanna wannan ya san shi Allah wannan ma ya san shi wannan ma ya san shi gaba ba mata ba da zumi karatun yamma nace wasu mace kuli kuna bai kai ta rashin gaba ba mace ba ta da alƙibla ai wallahi kuma ta ki nayi ta ki nace ki duba fa ya mafi wannan din kyau waya wace ya fi shi yarinta wanda wata cikin yace suka birun nan ba dan karramin yaro yace suka birun nan bai ce wata ciki an samu mutun ya kai ni a shekaru zai rike ta amana wallahi wai malam yana shaye-shaye fa wai sai mai ta mun take wai malam ka gaishe mu da shaye-shaye fa yake yi ba da cikin ba gwada shaye-shaye shi ba da abin da kike yi ba gwada shaye-shaye mana shaye-shaye shi ba ke kashi gare cutar ba amma ki abin da yake ba mutum biyu ko bata ga ko ne yara ma ko bata mishi rayuwa to malam kuma dan shaye-shaye zan aura Allah ka tsaye mana imanin mu fala yudil isma al mutlaq ibn taymiya ce ba za a bashi sunan musulunci sakake ya ce musulmi mai sabo kun gane ai ba za a ce musulmi gangariya ya ce a musulmi mai sabo wala yuslamu mutlaqul islam ism kuma ba za a ce mishi musulunci gaba ɗaya ba za a ce mishi kafiri ba kai tsaye ba za a mishi kuma musulmi cikakke ba sai da ce musulmi ne mai sabo haka za mu rayu haka za mu mu'amalance shi Allah ya shirye mu dukan masu laifi ne Allah ya yafe mana Allah ya gafarta mana ya cire cikin littafin mu a kiyama ubangiji ya kawar da kai Allah kuma ya tsare mu da aikata laifuffuka a gaba Allahumma